Azumi magana sai kuma? Me haka? Tiririn ciki shine ya fito. Na kin tashi ka mutum nan gudun kamfanin Girma Film Production ya sake zama tsab don tsaro muku tsararren shiri mai suna kangararru. Wasu kangararru ne su biyu, duk inda za ka gaɗe sai ka gaɗa. kama gabanka ba ka da mai da yawa baka kinga ka fito da mun haka shekaran jiya muke kai mu mana 12 ban daga sha ba ke ma kin san jamali ga jamali can jamali kangararru na cikin shirin kangararru kallon su da kangarewar tasu duba ka gani yadda suke shiga suna fita don tsokanar wannan da jagulan wannan Ka dube ka fada yadda kake. shi ko mahaifin nasu ya zuba wa sarauta Allah ido don ganin yadda suka kangare masa na gane wasu dan madadin da kurin ai da ma mutuwa ai ma ni na huta me ina da asara ne da Haka zaka ce? to ina da asara ne ka dubi shirin kangararru ɗan wasan shirin Suleiman Bosho, Hamza Talla mai fata, Rabi Ibrahim Daushe, Bashir Girma, Bilkisu M. Ahmed, Hajjamama da dai sauran jarumai. Shiryawa Aliyu Muhammad kowa ya bi, ɗaukar nauyi Bashir Girma, mataimakin mai ba da umarni Kamsisu Umar Mati. a ba Allah dan Allah da annabi ku yi hakuri Gaskiya Musa satan da ake mana yayi yawa. wallahi dago yan wacce ma na dauka ya karama ce Haka ce? Ba da umarnin shirin Baban Suleiman Wamboy.